Tambayar da wani dan uwa ya min shine, shin ta yaya zan iya dawo da password ina na Gmail domin na manta password ɗina amma kuma na kasa dawo da shi? Tabbas wannan yana daga cikin matsalolin da mutane da yawa suke fuskanta. Za ga mutum ya buɗe Gmail amma kuma ya manta password ɗin shi kuma ya rasa yanda zai dawo da shi. So dama abin da yake faruwa idan ya zama cewa wato baka saka recovery phone number ko kuma recovery Gmail da in ka manta password zaka iya ganin shi ba, to tabbas ba kowa ya san yanda zai iya ganin wannan password ɗin ba. To amma a cikin wannan bidiyon, in kuka kasance da ni a wannan bidiyon har ƙarshe, zan nuna muku yanda za ku iya ganin password ɗinku wanda ya kasance kun manta, ko da ba ku sa recovery phone number ko kuma recovery Gmail ba, za ku ga password ɗinku. Don haka idan a YouTube kuke kallo na, ku danna alamar subscribe domin ganin bidiyoyi makamantan waɗannan. Sannan idan a Facebook kuke kallo na, ku danna alamar follow domin shi ma ku ringa samun bidiyoyi makamantansu. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. So yanda za ka yi shine, abu na farko ka fara tabbatar da cewa data ka a kunne take, sannan sai ka zo setting na wayarka. So da ka zo setting sai ka shiga. So bayan ka shiga setting sai ka scrolling ka zo wajen da aka sa Google, gashi nan sai ka shiga Google. So bayan ka danna ya buɗe maka, sai ka jira ya gama processing. So za ka ga daga nan ɓangaren dama, daga na saman gashi password manager nan. So sai ka yi pressing akan wannan continue don ka samu accessing. So bayan ka shiga, gashi nan za ku ga ba ma iya shi ba, za ka iya managing passwords, za ka iya ganin password na duk application ɗin kan wayarka. To sai ka yi ta scrolling har sai ka zo kan Google. A nan ne za ka ga password ɗinka na Gmail ɗin wayarka, ko Gmail nawa gare ka duka za ka ga password ɗin a gurin. So ka Facebook can kun gani duk ga applications nan na kan wayarka, za ka iya ganin password ɗinsu a nan gurin wanda kake da su. So kun ga Google nan, google.com shi za ka shiga. So da ka shiga za ka ga password ɗinka gaba ɗaya na Gmail ɗinka. In Gmail ɗaya gare ka guda ɗaya za ka gani, in ba Gmail ɗaya ba ne kuma, so za ka ga sauran su ma ga wajen alamar idan nan da ka taɓa ta za ka ga password ɗinka. Wannan shi ne da za ka ga password ɗinka na Gmail a cikin sauƙi, kuma ko Gmail nawa ne a kai za ka gan shi ta nan gurin. Sannan sai abu na biyu, idan kana so ka canza password ɗinka, shi kuma ga hanyar da za ka bi. So da fari za ka je cikin Gmail account ɗinka na kan wayarka. So bayan ka shiga Gmail account naka, sai ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka canza mai password. So sai ka zo wajen security nan. Bayan ka shiga security, in ka yi ƙasa za ka ga password. To sai ka shiga wajen password. So gashi nan kamar da kuke gani, da ka shige shi zai baka dama ka canza sabon password kai tsaye, kuma automatically zai canza ya fara aiki. So kamar da kuke gani gashi nan yana verifying, za ka sa pin ɗinka ko thumbprint na kan wayarka, sai ya baka dama accessing saboda security. So gashi nan new password, anan sai ka sa password ɗinka da kake so sabo na Gmail ɗinka, sai ka yi confirming ɗinsa. Da ka yi confirming kawai sai ka danna change password, shikenan password ɗinka ya yi updating.